Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Rakiya Musa Kusi. Ina mai farin cikin sanarwa masoyana na cikin garin Doso da gagarumar wasan da zamu gabatar insha Allah ranan 2 da kuma 3 ga sallah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so yarda. Saboda haka masoyana maza da mata, yara da manya, kada ku sake a baku labari. Doso MGC insha Allah. Muna jiran ku sai kun zo. Assalamu alaikum.